watan alfarma ɗan uwa mu rike ta ibada domin mu samu rabauta. Ramadan wata mai girma, Ramadan watan alfarma ɗan uwa mu rike ta ibada domin mu samu rabauta. Farko na fara Allah Ubangijin alamina, mai dare mai rana majibin lamarina, yayi sana yayi sha har ciki yayo Ramadana. Rabbi samu mu dace a ayyukan mu rabauta. Ramadan wata mai girma, Ramadan watan alfarma ɗan uwa mu rike ta ibada domin mu samu rabauta. Ya Rabbana ninka salati wa manzo dan Adnan, nurin sati a watan aka saukar mar Qur'an. Duka cikin musadanci shi yayi nunin su anan. Sallu alaihi taslima in waka babban mafita. Ramadan wata mai girma, Ramadan watan alfarma ɗan uwa mu rike ta ibada domin mu samu rabauta. Kun ga dai Ramadana watan da ba a wasa, wata ne da ake tsaya a kwashi gara basa. Zikiri hailala salatin manzo wanda ba irinsa, idan muka yi hakan duniya lahira mun rabauta. Ramadan wata mai girma, Ramadan watan alfarma ɗan uwa mu rike ta ibada domin mu samu rabauta. Aminu Mawa shi buga ni da babban labari akan Ramadana wanda kowa yake yin fahari. Wata ne da ake daure shaidanu da mubashari, wata ne wanda kowa yake aikin alkhairi, wata ne wanda ake ambatan Allah zikiri, ana yawaita karatun Qur'ani a kabari, wata ne da ake wa salatin annabi anwari. Ya lailatul qadari yan uwa ba mu dage, annabi ya mana komai aikatawa ya rage. Ba a so a watan Ramadana kana yin zagi, yan uwa mu tsaya mu dage mu samu rabauta. Ramadan wata mai girma, Ramadan watan alfarma ɗan uwa mu rike ta ibada domin mu samu rabauta. Ramadan wata mai girma, Ramadan watan alfarma ɗan uwa mu rike ta ibada domin mu samu rabauta. Ramadan wata mai girma, Ramadan watan alfarma ɗan uwa mu rike ta ibada domin mu samu rabauta.